Allah a dan yi shiru da Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muhammad Sani Abdullahi wanda aka fi sani da Sani mai tashi. Wasu kuma suke cewa mai tashi son. Menene sana'arka a cikin industry? Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa kuma ku yi liking da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu zai rika zuwa muku kai tsaye. Sana'ata cikin industry kai tsaye dai sound sai dai kuma nakan taɓa jarumtaka nakan taka rawar gani a cikin fina-finai amma ainihin sana'ar dai sound. To ga ka da kayan aiki kusan da wanda ya ganka ya san yanzu ka shigo cikin bakin daga ne. Tabbas alhamdulillah yanzu haka muna location ne na ɗaukan wani fim da Kacalla Investment ke ɗaukan nauyi mai suna Sabon Kyau Sabon Fuska. To me fi burge ka lokacin aikin ka yayin da kake gabatar da aikin ka na ɗaukar sa? Alhamdulillah abin da fi burge ni ya kasance a ce jaruman kowanne ya rike dialogue ɗin shi. In na ɗaga kayan aiki na za a yi an wuce gurin kowanne a ce ya rike dialogue ɗin shi. Naga aiki yana tafiya to alhamdulillah abin yana burge ni na jin daɗin aiki. To me fi baka wahala kuma lokacin da kake gudanar da sana'ar ka ta ɗaukar sa? Kamar yanzu irin cikin wajen da muke ciki a ce akwai iska haka aiki na ba mu sosai in lokaci da iska haka sai kuma ya kasance gurin akwai hayaniya sai kuma yi wajen kontrolin wannan hayaniya haka duka ban mace daɗin aiki a cikin wannan. Shin ka taɓa yin wani fim da kila ba za ka iya mantawa da shi ba a rayuwarka saboda daɗi ko akasin haka? Suna nan da yawa barkatai. Bara ɗaya za ka gaya mana wanda irin wurin ɗaukan shi ka fuskanci gwagwarmaya sosai. Zai cewa akwai wurin sosai a wajen ɗaukan shi mun sha gwagwarmaya sosai kasancewar yanayin da muke zuwa location ɗin wurin tafiya da wasu abin haka sannan kuma da gwagwarmayan wajen ɗaukan yin aikin tabbas mun sha gwagwarmaya kansa. To ƙarshe me za ka ce wa masu kallon ka a wannan lokaci? To alhamdulillah zan da kira kai tsaye ga matasa kar mutum ya zauna waje guda ya ce sai wani ya ɗauko ya bashi ko sai wani ya zo ya ɗaga shi ko sai wani ya zo ya kai shi wani waje haka Allah ne mai ka miƙe ka zabura ka nemi sana'ar ita ce mai muhimmanci a gare ka kasancewa na sound da ita na dogara nake ciyarwa kuma nake tattara kuma nake ba mu hansu alhamdulillah idan ka zauna ka ce sai wani ya maka zaka dade a gurin amma idan ka tashi ka je ka nuna kana so ka to za ka yi insha Allah ko za ka yi kake so. Ke baya nan. Abun nan ne wannan. Abun nan ne. Flash ba. A kofar gida ne da mazaje da ita. Da yake musu. Wasu na shiga. Kana ji? Idan sanyi ya motsa kai idan sanyi ya motsa kai fita ga tuba kai muna aiki dala sale auba ina ji a jikina akwai wani abu bai kamata wannan yaron ya zo da wani abu bai kamata a fara come set roll sound speed action. Ina ji a jikina akwai wani abu a ƙasa bai kamata wannan yaro ya zo da wani abu bai kamata a fara.
ya isa yana ba ki mai da wani abu komai da ya wuce ya riga ya wuce ba wannan ba kaman ka samu da Allah ya san wannan kuskure kai roll pick up action me yasa ba za ki mai da wani me pick up yasa ba ki mai da abin da ya wuce ya riga ya wuce pick up action me yasa ba ki mai da abin da ya wuce ya wuce wannan fa kaman ka sa hakuri da abin da Allah ya mana lokacin da kika tunda ki mata addu'a ki hakuri kuma ki ci gaba da hakuri duk lokacin da kika tuna da ita kawai ki mata ka ko abin da kike Me yasa kana suke ta action? action so abokin nafsu mai gida yi san action shi ne gida action nafsu mai gida action Action. He kana Bugan bala. action amma shi kadai ba da yawancin kana wannan. Action. action ai da Hausa ce take fada I'm rolling buro uba kai ne zaka mai rolling din ba wannan kawun ka ne I'm rolling bakin mara bace take rolling bakin mara bace ma za ta yi rolling wannan kawun afala ne roll come set sound Speed. action ina ji a jikina akwai wani abu a ƙasa yadda na ga yaron ya zo da wani abu bai kuma da wannan abu kamar kina yi ba ki da abin da Allah ya mana ba haka ne ko me yasa me yasa ba za ki ki manta da abin yau pick up action me yasa ba ki manta da abin da ya wuce ba wannan fa kamar ba ki yadda da abin da Allah ya mana ba kawai duk lokacin da kika tuna da ita ki mata addu'a Allah ya ji kanta cut in yanzu duka ba gama sun ɗin ka ɗasa samu wannan sun ɗin sai an canja tukuna an samu wani sun ɗin magani episode 4 sun wanda mu dauka yanzu wanda muka gama yanzu nake son episode 3 sun 12 muje Wai kai ma ka iya kagare ba. Ka zama yi wai me zaka ce musu ku shiga wannan dimension ku shiga channel din Malam Ibrahim TV. Zumar Arewa baba Zumar Arewa baba na za fa sun naka to ba ku mai dalaka ya ku bari mu koma kuma ka tsaya baba Wallahi kada ji baba. kar kuma ya subscribe in bai je ya tsaya ba okay Zan zo in yi season din wayan. ko muje a bar Allah arewa Dani zan yi season din wayan ka fa. kar ku yi Sati ɗaya. kar ku yi ku ya guri kar ku yi kuma mai ta mai ta tuna za ka dauka uga Khadija. ni zan ci darakta shine yazo sayan kayan su ne suka zo daga wajen Allah baki sun halara ya hamara na from America na Wannan shi dress. A lokacin aikin da aka yayi wato shi karan jiya ba yunwa
Shekaran jiya an yi wani aiki hankali kwance a yi a gama. lokacin da na ebo ina shigo wata kuna da daga tare. wato gaskiya ni wannan abincin da suke kawo mana gaskiya ya yi kyau akwai daɗi. An yi wani abu shekaran Arado shinkafa na da daɗi. Kwamɗi. Malori ibeli arado. Marori ba? Marori ibeli. Ha liɗi. daɗi ɗan ko? Arado shinkafa da kifi na da daɗi arado ba. Shekaran jiya an yi wani abu. Na shigo kwana ina yanko kwana ina shiga kwana. Ina da tare kuɗi. Wani gafa? Ina zaɓa ɗaya da zan bi. Ina bin ɗayan sai na ga tare kuɗi. Ya tabbas kenan. Ina ɗiban biyu da na biyu su sai na sarrafa takwas. Ai kwanonin suna da yawa. Ina yin kwana sai ni cin ma aboki na yana can kan kwana. Ibrahim ya lawa ba. Yana shin shinkafa.